dan na taba ganin ta ma ta dan yi fesun ta yi fesun amma saboda ni karfi na bai kai gun ba bai kai kuma aljihuna bai kai gun ba ki isa ban ma taba damuwa da ita ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abokina sunana Abdulrahim wanda aka fi sani da D-Blinks daga RKC TV. Za mu so mu san menene sunanka? Sunana Hashim Abubakar. Malam Hashim Abubakar. Malam Hashim Abubakar da mu yi maka wasu tambayoyi ne guda biyu. Insha Allah. So tambaya ta farkon shine mutum ne baya sallah sai aka kawo maka shi gabanka ana so kai masa nasiha ana so ka bashi shawara ya fara sallah wace irin shawara zaka bashi? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk wanda zai baka fatawa akan shin mai kin yin sallah ya san dai makomashi ba abin alkhairi bace. To yana da kyau kowa da kowa ya mai da hankali ya rike addinin shi ya rike sallah. Farkon abin da za a fara tambayar ka a kabari sallah. To Allah ya sa mu fi karfin zuciyarmu. Allah isa ya tuba ya gyara. Allah isa ya tuba ya gyara. Gaskiya ni shawarar da zan bashi shine abin da zan fara ce mishi shi da ya tuna cewa fa akwai mutuwa. Kuma ya tuna cewa akwai rayuwar kabari. Ba duniya ba madawama bace. Ya tuna cewa magabatanmu wanda dukiyoyi wani kuɗi ne sun fi shi arziki kyawun jiki wane ne ƙarshen mu fa ƙasa. Abin da kawai zan tuna ce mishi akwai mutuwa ya tuna Allah cewa ya ji tsoron Allah ya tuna cewa za mu mutu ko mun daren daɗewa. To na farko zan ce mutumin ya ji tsoron Allah saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah awwalu ma ya hasiba abdu yawmul qiyamah as-salat. Abinda za a fara tambayan mutum a ranar alkiyama shine sallah. Idan ta yi kyau to Allah zai yafe mai sauran ayyukan shi, amma idan aka samu sallan nan ta lalace to komai za a yi mai dogon bincike. Shine zan bashi shawara ya ji tsoron Allah saboda in dai har shi ya amsa kanshi suna musulmi to dole ita ce sallah ita ce gimshikin addini. Duk wanda ya rike ta ya rike addini. Duk lokacin da ita sallah idan kana yin ta tana rage ma wasu abubuwa wanda za ka yi na sabon Allah da alfasha da shaye-shaye. Idan kana yin ta da kyau za ka ba maganar zina ba wasa, kawai Allah kake kallo ba wani ba. A matsayina na musulmi zan iya nuna mai cewa a rayuwar nan ko kuma in ce tunda Allah mahalicin mu babu abu mafi sauki ko in ce abu mafi mahimmanci da ya kamata ya tsaya ya kula da shi irin sallah, domin sallah ita ce ginshikin rayuwa ta musulunci. Idan babu sallah babu addinin musulunci, saboda wannan sallah da mutum yake gani shine sakamakon da idan ka je lahira ranar gobe ta za a fara tambayan ka kafin a tambaye ka duk wasu ayyuka da ya kamata. Ni shine abin da zan iya cewa mutum yayi idan matukar ya kasance baya sallah a matsayinsa na musulmi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Jimo Moshood Abiola, aka JMA. You are highly welcome. You are highly welcome to RKC Ariwa. So the first question is, like, for example, you have a friend that is not praying. Okay. And you want to preach to him so that he should start praying. Okay. So how are you going to go about it? As we all know, prayer is very significant, very, very important to human lifestyle as well. According to one singer, what's it called, Portable, he said, when prayer become a habit, then success will become a lifestyle as well. Yes. Shout out to him as well. For example, since when I began to observe the prayers, I began to realize a miracle things in my life as well, because the 5 daily prayer is very paramount. So as a Muslim brother and as a friend to a Muslim brother, the kindly advice I'm having for you is for you to devote yourself into prayer, which is the 5 daily prayer. You have to consider your God, Allah, as only one. Then after that, I believe things will be more very easier for you in all ramifications as well. So tambaya ta biyu, tambayan tana da sauki kuma idan ka ci wannan tambayan za ka tashi da 2000. Tambayan ita ne, wata waya ce tafi kowace waya tsada a duniya a yanzu haka? To a iya sani na dai gaskiya zan iya cewa iPhone 15. iPhone.
Ka sani. So ka yi kokari amma ba iPhone 15 bane tafi kowace waya tsada a yanzu haka a duniya. Allah ya taimaka. Mu gode sosai da lokacinka. Wacce waya ce tafi kowace waya tsada a duniya? Wayar handset. Gaskiya a tunanina ina tunanin ba zai wuce Huawei ba. Ce wata kowace waya tsada a duniya. To ni dai wayan da nake ji ana cewa tana da tsada ita ce iPhone 13 ko 14. iPhone 13 ko 14? iPhone 14. Tambayar shine wace waya ce tafi kowace waya tsada a duniya? Gaskiya ban san kowace waya da tafi kowace tsada a duniya ba, gaskiya ban sani ba. Gaskiya wannan tambaya ce ta masu kuɗi, wanda ni ban taɓa riƙe wayar da ta wuce 5,000 ba tun daga rayuwa shekara na. Amma na taɓa ji masu wanda suka san wayoyin sun ce akwai wata yarfin wanda ta fi kowace waya mai tsada. Dan na taɓa ganin ta ma ta ɗan yi fesun ta yi fesun, amma saboda ni ƙarfi na bai kai gun ba, bai kai kuma aljihuna bai kai gun ba, shi isa ban ma taɓa damuwa da ita ba. The most expensive phone, it is obvious. It is well defined to each and every one of us. It is iPhone. Yeah, so which of the iPhone specifically? You know the issue of iPhone. What I observe in iPhone is a spirit. You may wake up today and find out that we have discovered another iPhone 18 or 19. You understand? But presently, what I know, iPhone 14 as well, 14 Pro Max. Pro Max.